muna da mambobi kuma wajen mutum miliyan 1.600 ke shan magani yanzu a ƙasar nan. To kamar ana iya cewa kamar akwai raguwar adadi na masu kamuwa da ita wannan cuta mai kare garkuwar jiki. A gaskiya an samu raguwa kwarai da gaske, kawai yanzu abin da muke mai da hankali shine a wajen awo ga mata masu juna biyu domin ba mu da buƙatar ganin cewa an haifi kowane irin yaro tare da wannan cuta. Shi wannan tallafi ban sani ba, rashinsa yana iya janyo mai da hannun agogo baya haka alal misali? Kwarai da gaske, muddin aka ce wannan tallafi ya janye to ina mai tabbata ma za a koma gidan jiya ne ko kuma in ce fiye da haka, domin babban kalubalen shine idan ka fara shan magani aka kai kuma wani labul ka daina, to ina mai tabbata ma cutan nan yaduwa za ta yi domin maganin shi ke taushe ta, domin yanzu kana iya kai gwaji a iya ganin ma baka da ita amma kuma tana nan a cikin jikinka kuma baka iya ba ma wani wanda bai da ita, amma da zaran ka daina shan magani to tana iya ta zaburo, kuma lokacin da ta zaburo ko ka sha magani ba lalle ne ya iya kawar da ita ba gaskiya. Abdulkadir Ibrahim babban jami'i na ƙasa a gamayar ƙungiyoyin masu cuta mai karya garkuwar jiki a Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya inda masana da masu ruwa da tsaki a harkokin sufuri a ƙasar ke ci gaba da tsokaci dangane da matakan da matatar man fetur ta Dangote ta ɗauka don dakon man fetur da kanta kai tsaye zuwa gidajen man Najeriya, wadda hakan ya janyo takaddama tsakanin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da matatar. Tafi da Isa Mafindi ɗan kasuwa ne kuma manomi a Najeriya. A tattaunawarsa da Ahmad Wakili ya shaida masa dalilansa na goyon bayan wannan tsari na Dangote. Wato ya tumbuko duk munakisa da shuwa-shuwa wanda ake a harkar mai. Tun asalinsa yanzu ya ɗauki hanyar rusa shi. Na farko dai duk wanda yake da gidan mai yanzu a Najeriya ko a Maiduguri ko a Sokoto ko a Kano ko ina, an tilasta shi dole ya mallaki tanka 2 ko 4. Saboda wannan tankan mai din su ne a cikin 30,000 da ake kira tankokin da suke karkashin nufen da pengason da sauransu. A raba wannan sababi kasa da wannan sababi, Dangote ya gane cewa tun da Libre Brothers suna kai kayansu na toothpaste da sabulu da sauransu kowane lungun Najeriya a farashi ɗaya, shi ma bari ya aikata shi a gidan mansa, kuma ya yi shi a wajen siminti. Duk siminti in kasa buhu 10,000 Abuja, kaje Jalingo za ka sai shi 10,000. Kai kaje zinc ko mutum biyu ko gasol, duk wanda ke sai da siminti a wajen a karkashin Dangote za ka yi masa har depo na har wurinsa. To me bambanci don yau ya ce ya kawo tankoki su ɗauki man da yake gerawa a refinery nasa. Don haka a bar Dangote ya kai kayansa duk inda mai sayar masa yake. Baka ganin yana neman mamaye kasuwan zai wanzar da wa'annan 'yan kungiyar Nupen da sauran kungiyoyin kwadugo su zama ba su da aikin yi? Ai dama ba su da aiki. Tun da in ka ba da shekara 3 gaba, duk masu filling station a ƙasar nan tankokinsu za su mutu. Akwai taimako da zai wa talaka? Talaka ka ai shi ne ya sami hujjar ya sai kayansa a farashin da yake ɗaya daga Lagos har Maiduguri har Kano har ko'ina. Kana ganin haƙar za ta cimma ruwa? Ai ta riga ta ci. Talakan Najeriya, kai da kake tafiye-tafiye na sai da ragonka da kazanka da sai da dawonka da masaranka, kai ne jarabawa aka tayar maka. Don idan Dangote ya kawo mai a tashar da kuke shan mai a keke na pep naku da mota kuranku wanda yake ɗaukanku kuna biyan 200-300, yau idan man nan bai samu ba an mai da man lita 1,200 yadda Nupen da sauran suke so ya rika faruwa, to gaskiya za ku biya kuɗin mota ƙari inda kuke so ku je. Tafi da Isa Mafindi wani ɗan kasuwa kuma manomi a Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya karfe 7 ne saura minti 16 haka lokacin yake a makwabciyar ta jamhuriyar Nijar. Shi da saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun cewar rahotanni daga Gaza sun ce sojojin Isra'ila sun kashe akalla mutum 30 a jiya Asabar. To madalla yanzu kuma sai filin